wani abu da ke yanzu shali gwamnati ko ta san da shi. Menene dan garba? Menene? Idan ba ta san shi ba, kila. Za mu zo mu sanar da ke gwamnati kwale ki bincika. Gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu in ke ba ki san shi ba. In ke ba ki san shi ba, gwamnati kwale mu san da ke kuma kwale ki taimaka. Tun da dai haƙƙin ki ne. Haƙƙinta ne dan garba. Mu talakawa mun gaji. Yau ma dai ga ma cikin shirin ga koshi ga kwanan yunwa na wannan rana. Al'ummar jihar Kebbi sun koka da balbancewa ta asibitin kan giwa. Ake kwantar da mutane a asibitin bisa gargajajjen gado. Babu katifa babu zanin gado. Haka ake kwantar da mara lafiya tuƙi. Ya motsa can ya juya can ga ciwo ga cin jiki na karfen gado. Wanda duka wannan na faruwa a lokacin da gwamnatin jihar Kebbi ta cika gari da labari na kokarin ta kan batun inganta kiwon lafiya. Wallahi ban son likitocin dabbobi su ce za su yi karata, amma da sai in ga maka wannan asibiti ko dabbobi in ka kai su asibiti baka ajiye su a wannan wajen balle dan adam. Kuma wannan ba fa magana kan giwa ake ba, asibitocin nan ga su nan bila adadin ana ta fitarwa, ana nuna maka wannan local government ga yanda take, wannan local government ga yanda take, wannan local government ga yanda take. Wace propaganda ce wani asibitin ne ake gyarawa, ake ce maka mutanen jihar Kebbi suna samun sauki in sun je asibiti. In babu lafiya ma al'ummar taka za su fito har su abin da zai kama jihar Kebbi ci gaba. Idan ma babu ingantaccen lafiya, talakawan nan ma za su zo a 2027 da ake ta kiran su cewa su zo su sake zaɓen wannan gwamnatin da ta mai da mu baya, za su ma iya fitowa su zaɓe ka. Ko su ake duk sai in mun mutu sai a je makabartu a ce nan za a yi zaɓe. Da sauran batutuwa da za su zo a cikin wannan shiri na wannan rana, wanda kamar kullum kungiyar Kebbi Progressive ke ɗaukar nauyin kawa. Sunana Malam Zirge Dan Muhammad wanda aka fi sani da Kabiru Yunwa. Daga nan birnin faɗi gaskiyar dan Allah sai ku dakace mu. Gwamnati gwale mu san da ke kuma gwale ki taimaka. Tun da dai haƙƙin ki ne. Haƙƙinta ne dan garba. Mu talakawa mun gaji. To yau ma kamar kullum mai sauraro ina fata tsiya tsanani matsi tsangwama na wannan rayuwa. Allah kai mana katangar tsari da su albarkacin al'amini manzon tsira ba dan halin mu ba. Ya Allah ina sake roƙonka kana ni shayin duk wanda baya shayin ka din matsayinsa ya Allah. Bari na bude labulan shirin da karin maganar dan Hausa wanda ya ce idan gini ya tashi da bango mara ƙarfi iska ba ta neman izini kafin ta rusa shi. Da alama dai wannan magana ta tabbata a yau ga abin da ke faruwa a jihar Kebbi musamman bangaren kiwon lafiya duk da shelar da ake a kafafen yada labarai cewa gwamnati na zuba kuɗaɗe wajen inganta asibitoci da walwalan majinyata, amma fa idan ka ɗaga labule ka leƙa ciki zaka hangi kunci da ke sanya zuciya damuwa a cikin wannan zamani. Asibitin kan giwa abinda idanu suke gani a yanzu sai zuciya ta yi kaca-kaca kasancewar an waye gari mutane idan cuta ta kama su ana kwantar da su bisa karfan tsuran gado, babu katifa babu zanen gado, babu abin da zai wa mara lafiya shinge da wancan karfan gado wanda ya kamata a ringa girmamawa da kulawa da shi. Zaka same shi yana juyi akan karfe zalla kamar wanda aka ɗaure a gidan yari sai ya zufa da hawa yake kwaranya idanu. Wani abu da ke yanzu shali gwamnati ko ta san da shi. Menene dan garba? Menene? Idan ba ta san shi ba, kila. Za mu zo mu sanar da ke gwamnati kwale ki bincika. Gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu in ke ba ki san shi ba. In ke ba ki san shi ba, gwamnati kwale mu san da ke kuma kwale ki taimaka. Tun da dai haƙƙin ki ne. Haƙƙinta ne dan garba. Mu talakawa mun Da zuwa yanzu haka al'umma sun fara daga murya suna tambaya shin kuɗin da gwamnatin ke cewa tana kashewa akan kiwon lafiya ina suke, shin idan gwamnati ta fitar da kuɗin wane ne ke karkatarwa zuwa aljihunsa, ko dai abin tambaya ne gwamnati yaudara da rubutun amma ana nuna mata cewa ana bada gudunmuwa. Wannan ita ce tambaya samfurin kwankwasa kofa lokacin da mai gida ke cikin gida, duk da cewa babu wanda ke iya bada amsa mai gamsarwa har yanzu. Banda ke faruwa dai ya nuna rashin kulawa yayin da mutane a jihar Kebbi ke cewa ko karen gidan kansila aka kwantar da shi kan irin wancan gadon karfe tsalla mara katifa tabbaci hakika a iya cewa an cutar da shi, amma mutum mai imani shine ake kwantarwa akan wancan karfe, al'amarin da a yanzu ka zaga ta ko ina al'umma na kokawa. Magana gaskiya ita ce kiwon lafiya haƙƙin al'umma ne, ba wata alfarma ce da gwamnati za ta ringa nuna kamar tana musu ba. Kasancewar shugaba mai gaskiya baya gina fadar zinariya
ya bar asibitoci a matsayin makoyar rashin kulawa. Kasancewar idan kiwon lafiya ya lalace, rayuwa ta lalace. Idan kuma rayuwa ta lalace, dukkan sauran ayyuka sun zo ƙarshe. Wannan ta sa a yanzu mutanen jihar Kebbi suna ta kai addu'a suna cewa ya Allah ka gani ka kawo mafita, ka fitar da mu daga wannan kangi da yafi kangin kotu da gidan yari. Ba dai bayan addu'a wannan zamani ya zama wajibi a kira shugabanni su tana cewa al'umma ba ta da sauran mafaka. Idan suka ci amana al'umma, tarihi ba zai taba gafarta musu ba. Kasancewar shugabanci amana ne, ba kwallo bane da ake jefa wanda ya fi sauri. Domin idan shugaba ya gaza a bangaren kiwon lafiya, to ya gaza akan tubalin rayuwa baki daya. Kiwon lafiya shine gadon da kowa zai kwanta a kai, a tajiri ko talaka ko mai gida. Amma idan aka ce irin wannan gado ya koma gadon karfe mara katifa, a ke dai a iya cewa gwamnati na da sauran aiki. Domin dai abin da ake gani a Kebbi yau shine gwaji ga shugabanci. Idan shugabanni ba su tashi tsaye sun gyara ba, to jama'a za su ci gaba da ganin kaskanci a cikin sunan lafiya a jihar Kebbi. Kebbi ta cancanci kiwon lafiya na kwarai, ba irin wannan rubabban gadon karfe ba. Domin shugabanci mai kyau shine wanda ya bar tarihi na alheri, ba na zubar da hawaye da kukan al'umma ba. Domin kamar yadda kowa ya sani, idan mai gida ya kasa kulawa da tukunyar miya, to 'ya'yansa za su kwana da yunwa a cikin rayuwa. Wannan magana ta yi daidai da kiwon lafiya yau a jihar Kebbi. Kasancewar kiwon lafiya shine ginshiki, shine gadon al'umma, shine hasken da dukkan 'yan ƙasa ke dogaro da shi. Idan mutum ya rasa lafiya ya rasa komai. Haka ma idan gwamnati ta gaza a kare lafiya, al'umma ta gaza yin komai. Babban gatan da gwamnati za ta yi al'umma ba shi da wani suna sai kiwon lafiya. Gwamnati za ta iya gina manyan tituna, za ta iya shimfiɗa wutar lantarki, amma duk wannan za su kasance holoko hadarin kaka. Muddin aka ce ba a samar da lafiya mai ɗorewa ba su da amfani. Kasancewa mara lafiya ba zai iya koya karatu ba, haka mai ciwo ba wani kasuwanci da zai iya gudanarwa. Gwamnati ta sani idan ta gaza a kiwon lafiya ta gaza a gaba ɗaya. Idan aka yaka to babu abin da ya dace illa a miƙe a haɗe gu ɗaya, a miƙa Allah kuka, wanda zai mayar da kiwon lafiya cikin matsayin da ya dace. Wani abu da ke yanzu, shali gwamnati ko ta san da shi. Menene dan garba? Menene? Idan ba ta san shi ba, Bata san shi ba za mu kila. zo mu sanar da ke. Gwamnati kwanaki bincika. Gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu. In ke ba ki san shi ba. In ke bai ki san shi ba, gwamnati kwale mu san da ke. Kuma kwale ki taimaka. Tun da dai haƙƙin ki ne. Haƙƙinta ne dan garba. Mu talakawa mu. Wato irin abin nan idan likita ya kasa warkar da cuta, al'umma su nemi wanda ya san magani. Shugabanci ma haka yake, idan wanda aka dora ya kasa, to jama'a sai su dage da addu'a domin Allah ya kawo canji. Kiwon lafiya ba wasa bane, ba a dora shi akan gwaji. Kiwon lafiya shine numfashin rayuwa, kuma gwamnati mai gaskiya ita ce wadda take farawa da shi kan komai. A ƙarshe dai duk mai mulki ya sani cewa idan ya inganta kiwon lafiya ya inganta rayuwa al'umma. Idan ya gaza to ya zama tafkar wanda ya jefa al'umma a cikin wuta. Kuma jama'a su sani rayuwarsa amana ce a hannun shugabanni, amma idan aka ci irin wannan amana ba laifi bane, sai mika amana ga wanda ya cancanci rike ta a kowane irin karni. Menene? Idan ba ta san shi ba, Bata san shi ba za mu kila. zo mu sanar da ke. Gwamnati kwanaki bincika. Gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu. In ke Muhammad Al-Amin wani matashi ne a jihar Kebbi, wanda lokacin da ya ga wancan faifan bidiyo na yawo na wancan tsohon gadon asibiti ya leko da bayanin damuwa. Wato wannan abu da ake gani wani abu ne da ya zama na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga kowa, ga talakan jihar Kebbi musamman, saboda abin da ya fi mafi a'ala ga talakan jihar Kebbi shi ingantaccen lafiya, abin da ya danganci kiwon lafiya da kula da kiwon lafiya. Amma a koyaushe mutanen jihar Kebbi suna ƙara samun ƙalubale a inda a gabar da ta danganci harkar samar da ingantaccen kiwon lafiya. Wannan wata magana da ake ta yi ana cewa jihar Kebbi tana hannun 'yan koyo, Allah ya sani mu mun fara son ma mu gaskata wannan maganar, saboda idan ba abu da ya fada hannun 'yan koyo ba, ko inda ake tunanin ba su ma san inda za su bi a mota ba su kama yaron nan, ai abu ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta tashi tsaye kwarai da gaske wajen magance wannan. Ka kalli mutum mara lafiya wanda ya je neman lafiya a asibiti, amma a kwandishon ɗin da zaka gan shi ma wata ciwon ko wani cutan ma yake ƙara samu jikin shi. Wanda ya je neman lafiya a asibiti ka same shi a saman ƙarfe waya ta gado, babu conducive environment, babu katifa, babu waje mai kyau, to wani irin lafiya zaka bashi, wanda a yanayin da yake ma wani danja yake ciki na samun wani rashin lafiya. Kaga ai wannan abu ne da
ya kamata a ce wannan gwamnatin idan da gaske take talakawa ne a rayuwarta har kai inganta kiwon lafiya ita ce abinda in ma ba a sa ba su sa mashi state of emergency abinda ake cewa ko ta kwana saboda talakawan nan lafiyar su ce take fara zuwa number one kafin ma wani abu ya biyo baya. To wanda bai samu lafiya. Na ɗauka za ka zo da kalaman yabawa yadda kullum gwamnatin take ƙoƙari da ikirarin bayyana cewa fagen lafiyar nan tana bashi kulawa. Ita propaganda ba ta in za ka fito su 100 ko gwamnati ko jami'an gwamnati su yi ƙoƙarin su kare gwamnati ko su wanke gwamnati su talakawan nan suna fa kallo suna gani suke zuwa asibiti ta gwamnati su san wani irin hali asibitin nan take ba gwamna ba kamar wani abin da ya faru 'yan watannin baya da gwamna ya je asibitin Bunza ya ce shi bai ma sun aya halin da wannan asibitin take ciki ba wannan abu ne da wanda yake da hankali ya kamata a ce daga wannan ranar da gwamna ya wannan magana daga wannan ranar sun ajira ke wannan gwamnatin sun fara shirya yadda za a sauke wannan gwamnati wanda ya shekara 2 saman gadon mulki wanda ya fara ya kuwa cewa a sake zaben shi karo na 2 amma ya ce maka ya shekara 2 asibitin da kilomita ba ta wuce 25 ba zuwa 30 daga babban birnin jiha ya ce bai ma san condition din da take ciki ba to ina ga wasu asibitoci da suke local government din da kilomitocin su sun kusan 100 ko sun fi 100 ina ga asibitocin da suke cikin ƙauye wanda gwamna zai iya shekara 4 har ya sauka ya je wannan garin ba to amma al'amin baka tsammanin gwamnan yana can ya da kofa yana duba fayil domin warware matsalolin al'umma fayil ake dubawa ko zahiri ake dubawa wanda ya ce maka bai san yadda asibiti take ba bai shiga asibitin ba ma ya gani to a fayil ne za a nuna maka cewa mutane na kwana a saman gado ai ba a fayil bane to ka fita batun gwamna ma ai gwamna yana da wakilai gwamna yana da kwamishina na lafiya gwamna yana da advisor na lafiya gwamna yana da SSSS da dama wa'anda idan shi harka aiki mun yadda cewa ba zai iya zagaye jihar Kebbi ba a cikin mulkin shi ko ina duk da idan neman ƙuri'a ya taso zai iya wannan amma a duba menene ya kamata a ce a yi matalaka shi kuma yana da kalubale to su wa'annan wakilan nashi kwamishinonin nan da advisors din nan nashi ai haƙƙi tsara ta kansu na su mai wannan zagayen kuma su je su nuna mishi amma a kullum propaganda da ake ma talakan jihar Kebbi ko kuma wanda ba dan jihar Kebbi ba wanda yake waje saboda shi dan jihar Kebbi ai ya san me yake gani shi ke zuwa asibiti shi yaran shi ke zuwa makaranta shi ke zuwa kasuwa duk wannan propaganda da zaka yi a media shi first hand experience in ma ta bature yake samu shi ke zuwa asibitin ya san wani hali suke ciki ka ɗauki dan uwanka bakin ganga misali a tashi ko a mutu yau ko gobe ka kai shi asibiti wajen nemo ceton ya samu sauƙin yanayin da yake ciki amma ka je ka samu kilan ma a ƙasan gado a ƙasa za a ajiye idan ya samu gadon ma babu katifa a saman gadon idan ya samu katifan ma babu fanka babu ventilation mai kyau ga sauro shin hakan zai iya shafar lafiyar marasa lafiyar kenan bisa yanda aka ɗora shi akan gadon kamar yadda kake ikirari mara lafiyan ba har da ma'aikatun lafiyar su ma lafiyar su tana cikin risk tana cikin danja saboda wanda baka da waje muhimmi wanda ka inganta wallahi ban son likitocin dabbobi sai za su yi karata amma da sai in ga maka wannan asibiti ko dabbobi in ka kai su asibiti baka ajiye su a wannan wajen balle dan adam kuma wannan ba fa magana kan giwa ake ba asibitocin nan ga su nan bila adadin ana ta fitarwa ana nuna maka wannan local government ga yanda take wannan local government ga yanda take wannan local government ga yanda take wace propaganda ce wani asibiti ne ake gyarawa ake ce maka mutanen jihar Kebbi suna samun sauki in sun je asibiti babu in ka je ka duba budget yanda ake kashe kuɗin talakawa shi yasa a kullun kiran da talaka ke yi in ka kashe mai kuɗi ka kashe mai inda zai amfane shi ba ka ɗauki duke shi ka ba wani ko ka ɗauki ƙungiyar shi ka ce ka ba duke shi ka ce ka ba taron wa'annan mutane ɗauki wannan kuɗin ka kai mishi asibiti ko maganin malaria ka siya na miliyan 10 ko 20 ko 30 ka taimaki wata local government don wani talakan bai da naira 250 da zai je sai a timitar da zai makan shi maganin. Na ƙara da tambaya al'amin shin baya ganin idan dambu yawa baya jin mai? To in ka ce dambu yawa bai jin mai ƙarya yake wallahi sai in man nan bai yawa ba. In ka sa mai man wallahi sai ka ji shi kamar cikin gulbi yake amma mene ma in dambun yawa asibitoci ne ai akwai priority a ko ina kuma priority baseline na kowace gwamnati in za ta fara magana za ta yi magana ne da abin da ya danganci harkar kiwon lafiya ilimi tattalin arziki wannan health din yana
bottom line na importance na abu mafi muhimmanci da zaka ba talaka shi amfani shi. Ai akwai Abuja declaration da aka yi ko wani kamar sharadi ko wani encouragement da aka yi na ce a Abuja wanda aka samu suna Abuja Declaration wanda aka ce kashe kuɗin da gwamnati ke yi ya kamata ko a budget ɗinta ya kamata a ce gwamnati za ta ware a budget ɗinta za ta ware aƙalla kashi 15 na kuɗin da za ta kashe a shekara ya zama na harkar kiwon lafiya zai ji. Amma ka zauna kalli menene budget ɗin jihar Kebbi, ka ga menene ake cirewa ana warewa ana sa ma harkar kiwon lafiya. Abuja Declaration ya ci aƙalla kashi 15, amma ina tabbatar maka abin da ake ware ma a harkar kiwon lafiya a jihar Kebbi ya wahala ya kai kashi 7. Zai yi wahala to kai da kana da benchmark ɗin da aka ce wannan 15 ɗin ma kashi 15 ɗin ma ba zai isa ba, amma an ce maka aƙallan da aka ce saboda an yarda in dambun yayi yawa bai jin mai to a ɗan kwatanta kuma ka kasa kwatantawa sai talaka ya je asibiti ya samu ko sirinji bai da za a mai allura ko a ɗibi jinin shi a awo. Ga ma dai wannan a ce ma bai da katifar da za a ɗora shi marar lafiya saman gado ya samu kwanciyar hankali har ya bacci magani ya amfani. Ba ka kallon rashin katifa kamar wani exercise ne jijiyoyin jiki za su miƙe jini ya zagaya ta ko ina a samu lafiya. Bari in baka misali ciwo na fiba na malaria kaɗai in a saman katifar ka kake baka son a juya ka kai kana juyawa nan gefe a juya kana gefe saboda tsananin zafin da kake ji balle ka ɗauki mutum rangwai da cututtuka masu tsananin addaba ka ɗauki mutum ka ɗora shi saman ƙarfen gado tsakani da Allah ko akuyar gidanka ko karen gidanka kana imani na baka ka gan shi sama irin wannan halin a kwance balle ɗan adam ai ba ɗan uwa ba duka talaka Jihar Kebbi ya zama ɗan uwanka duk wanda ka gani a cikin wannan yanayi in kana da kai ko baka da imani sai ka ji zuciyarka ta so. Ni abin da ke bani mamaki shin mu annan mutane shugabannin nan namu da ke da madafin iko wai suna ganin irin wa'annan abubuwan kuma suna tuna cewa akwai ranar hisabi guda biyu. Hisabin nan na farko wanda za a fara yi a duniya wanda talakawa za su fara yi. Na biyu kuma wanda Ubangiji zai yi wanda zai nuna maka wa'annan da aka baka kula da al'amuransu ga yanda ka bar su kuma ga dukiyarsu da aka ban ma hannunka amma yau ka kwashi wannan dukiyar ka ba wannan makaɗi gobe ka kwashi wannan dukiyar ka ba wannan yan ƙungiya jibi ka kwashi wannan dukiyar ka almubazzarantar da ita yanda ka ga dama idan gwamnatin nan da gaske take talakawan ne yake a rayuwarta bari in baka karamin misali a budget din shekarar 2024 na jihar Kebbi ta yi budgetin din naira biliyan 4 da miliyan 600 biliyan ita an miliyan 1000 so 4 da miliyan 600 ka san akan me ba akan kiwon lafiya ba akan karatun yaran talakawa ba akan yawace na cikin gida na gwamna da mukarraban shi babu budget din health ko na ilimi waɗannan guda biyu waɗanda kuɗin da aka ware musu ya kai wannan kwatankwacin kuɗin da aka ware na office ɗin gwamna wanda zai yi yawo wanda aka samu domestic travels yawon cikin gida Najeriya daga jihar. To amma dai ka san tafiye-tafiye a wannan zamani suna murƙushe kuɗaɗe menene abun magana a wannan fage? Da tafiye-tafiye da harkar kiwon lafiyar talakawa ne yake shigowa gaba. Idan gwamna zai tafiye-tafiye sai aka ce a kwashi mutum 20-30 ka tafi da su ka je ina. Ba ka jin an ce tafiya mabuɗin ilimi ce kuma sai an tafi za a motsa a kawo jiha ci gaba? Ai akwai waɗanda babu dalilin tahiyarsu. Gwamnan jihar Kebbi ne ka zauna a jihar Kebbi ka mulki jihohinka da mutanenka idan lura kamawa ta kama a tafi da waɗanda alhakin kamawa ya kama a da su. Amma idan za ka je Abuja ka kwashi wannan sakataren gwamnati ka kwashi wannan accountant general ka kwashi wannan waɗanda ya kamata a ce suna cikin ofis zaune suna matalakawa aiki sai a gan su ka cika rabin jirgi tare da su. Ka tafi ba investment ka je nema ba wata dukiya ka je kwasuwa ba ka kawo mutanen jihar Kebbi. Wannan misali ne nake baka. Idan har baka da kuɗin da za ka iya sawa a al'amuran da suka danganci talakawa wasu abubuwan sai a yi inda ya fi amfani. In kuma za a ce mana tafiye-tafiyen mai girma gwamna da mukarban shi da ake yi sun fi kiwon lafiya amfani talakawa suna ji a fito a gaya musu suna ji su sani ga abin da aka ɗauke su in lokacin hisabi ya za su yi hisabi amma muna Allah wadai da yanda harkar lafiya take ta ƙara taɓarɓarewa shin ka manta kwanaki akwai rahotannin da suka fito suka ce jihar Kebbi ita ce kan gaba wajen yaran da suke da yunwa a jihar Kebbi malnourished children. Akwai rahoton da ya ce
prevalence rate na malaria a jihar Kebbi muna cikin na 1 zuwa na 3 a jihar Kebbi. Amma makon gwamnatin nan ta kalli inda in babu lafiya ma al'ummar ta za su fito har su abin da zai kama jihar Kebbi ci gaba. Idan ma babu ingantaccen lafiya, talakawan nan ma za su zo a 2027 da ake ta kiran su cewa su zo su sake zaɓen wannan gwamnatin da ta mai da mu baya, za su ma iya fitowa su zaɓe ka. Ko su ake duk sai in mun mutu sai a je makabartu a ce nan za a yi zaɓe da waɗanda ke cikin kabari. To amma idan gaskiya ne abin da kake faɗi, me yasa a lokuta da dama zaka ji ana kaɗa gangi da tambarin jinjina ga gwamnatin jihar Kebbi, musamman a fagen kiwon lafiya ana tana ƙoƙari. Wane ke yabawa talakawa? Na ƙalubalanta a kawo min talaka guda 3 wanda ya fito ya harkar kiwon lafiyar jihar Kebbi. Duk wanda ka ji ya fito ya wannan ɗan kore ne wanda aka aiko. Ai gasa ya hayya ne ita da take cikin babban birnin jiha kilomita ƙasa ga kilomita 1 ko 2 zuwa ɗakin gidan gwamnatin jihar Kebbi. Ga yanayin da take ciki na a yanzu haka kowa yana gani. Idan an yi ruwan sama wanda haihu ko tana naƙuda aka yi ruwan sama ba ta iya sakowa daga saman gadon da take. Sai ka ce mana waye ya fito zai yaba, babu shi. Duk wanda ka ga ya fito ya yaba harkar kiwon lafiya ko ilimi a jihar Kebbi makiyin jihar Kebbi ne. Shugabanni su gyara su kuma talakawa su ɗau mataki ita kaɗai ce. Na ƙarshe? Ya ɗaura mu je. Kira biyu ne gwamnati ta gyara in tana da niyyar gyarawa. Saboda talaka na gani su kuma talakawa su ɗauki mataki. Menene matakin? Su zaɓi maslahar su zaɓi kiwon lafiyar su zaɓi goben su da ta 'ya'yansu. In ba a gyara muku ba ku kuma ku gyara, sun san mene su gyara su canza su kawo waɗanda za su iya fitar da su daga cikin ƙangin nan da ake ciki. Wannan muna maganar kiwon lafiya ne kaɗai. To ina ganin idan asibitocin gwamnatin sun samu gazawa, dan Allah me zai hana al'umma su ringa tafiya asibitin kuɗi? Wannan ita ce tambayar da na sake miƙa wa Al-Amin. Kaga mutum ya fita ya ce ma zai je asibiti, to da wani kuɗin zai je asibiti da ta zauna mai zaman kanta wanda ake biya 70,000. In ya je asibiti da me zai yi? Akwai waɗanda har yanzu ba su ansa 70,000 din. Malaman makarantar firamare suna nan har yanzu ba su ansa albashin 70,000. To da wani albashin zaka kai mutum asibiti kiwon lafiya ta mai zaman kanta? Ita gwamnati sai ta zauna ta ce ba ta iyawa, in ta fito ta gaya ma talaka cewa ba ta iyawa, in ta fito ta gaya talaka ba ta iyawa, sai talaka su nemi hanyoyi da za su magance musu matsalolinsu. Akwai kuɗaɗen da ka shigowa waɗannan kuɗaɗen na talakawa ne ake ai musu aiki. Da contribution ne na gwamnatin tarayya da a wannan 'yan watannin aka ce a kwata 1 da kwata 2 na 2025 jihar Kebbi ta samu kuɗi kusan naira miliyan 800 contribution ɗin na NHIS da ake kama jihar Kebbi. Duk wasu hanyoyi ne da ake kawo don a inganta lafiyar talakawa al'umma. Haƙƙi ne na gwamnati ta inganta lafiya, ta inganta ilimi, ta inganta tsaro, ta inganta tattalin arziki, ba wai alfarma ba ce. Haƙƙi ne na talakawa wanda ya wajabta kuma ya rataya akan gwamnati ta yi. Babu dalili idan mutum ya je yana da zarafi yana da damar da zai je asibiti da ta tsaya da kafafunta na kuɗi ya biya maka ne, alhamdulillahi. Amma kafin na kuɗin ai akwai primary responsibility akan gwamnati ta ba da isasshe kuma ingantaccen lafiya ga talakawanta, saboda ita ta fito ta ce za ta yi, kuma haƙoƙin talakawan nan ne ɗinsu ne ba kuɗin wani ba ne, balle a ce alfarma ake musu, nasu ne dukiyar a sa musu ita inda za ta amfane su. To tun daga halin da ake ciki da yadda kake bada labarin da lafiya ke fama a jihar Kebbi, ko yaushe kuke fatan samun gyara kenan? Amma dai abubuwan da suka bayyana wanda ake cewa za a yi ba a yi ba har yanzu suna nan da yawa. Ai mun ga faifan bidiyon da mai girma gwamna ya je asibitin Bunza bayan ya ce cikin shekara 2 bai ma san da asibiti take ba. Bayan a shekara 2 duk shekara yana ma wannan asibiti budget saboda yana ma ministry din health budget. Sai bai ma san halin da take ciki ba. Kuma ya ce ya ba da umarni nan take a gyara, kuma aka yi wata da watanni ko bulo guda ɗaya baka gani an kai asibitin nan ba. Haka za a yi ta cewa ga kan giwa na yanzu ka gani, ga asibitin fakai na yanzu ka gani, ga asibitocin danko sagunan kana gani, ga asibitocin su local government da dama kana gani, ga asibitocin cikin birnin jiha nan ma wanda take da kusanci da gidan gwamnatin jiha kana gani. To yaushe ne za a yi gyara? Ba mu ɗeba rabo ba mu ɗeba tsammani ba, muna so a gyara, amma dai gyaran nan zai wuya, kuma talakawa sun sani. A cikin alƙawari 100 da aka yi ban san kashi 10 wanda aka cika ba ma talakawan jihar Kebbi ba. Ba tahowa aka ce za a yi alƙawari za a yi ma talakawan jihar Kebbi minimum wage ba.
Ai wannan minimum wage da aka yi a fefa ne. Wanda baka yi minimum wage ba mai kyau shi za ka kira ma ka ce mai shi ta asibiti kuɗi. Ka taɓa gani ai minimum wage babu consequential adjustment kawai sai a ce mun buge ku. Dukan ku an muku kuɗin goro kaza za a ba bancin kuma ga wasu nan ma waɗanda har yanzu suna ansa 20,000 da wani abu 30,000 a wannan economy din na Najeriya ko 500 kake ba mutum kana tunani in ka kai shi asibiti ko da treatment na malaria mutum guda ba zai laƙushe 50,000 ba lokaci guda kuma bai warke ba. Sako a yi gyara akwai dai kuɗin nan muna gani gwamnati tarayya tana cewa tana kawa mun ga wani rahoto da ya ce daga Januwari zuwa Jun wata 6 na shekarar nan jihar Kebbi ta samu allocation daga gwamnatin tarayya na naira biliyan 130 da wani abu. Wanda kamar kullum kungiyar Kebbi Progressive ke ɗaukar nauyin kawa sunana Malam Zirge Dan Muhammad wanda aka fi sani da Kabiru Yunwa daga nan birnin faɗi gaskiyar ka. Wani abu da ke yanzu shali gwamnati ko ta san da shi. Menene dan garba? Menene? Idan ba ta san shi ba. Ba ta san shi ba Za mu zo mu sanar da ke gwamnati kwanaki bincika. Gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu in ke ba ki san shi ba. In ke ba ki san